Hotunan sarkin waƙa sun jawo cece-kuce. Hotunan da mawaƙin nan Naziru sarkin waƙa, wato sarkin waƙa tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, waɗanda ya ɗora a shafinsa na Facebook don bukukuwan Sallah Babba sun jawo cece-kuce. Naziru, wanda shahararren mawaƙi ne a ƙasar Hausa, kuma babban mai kuɗi ne domin motar da yake hawa kawai ta kai miliyan 45 a cewar wasu masanan. Hotunan da ya ɗora, waɗanda hotuna ne na ƙasaita masu ɗauke da sutura ta ƙasaita, sun jawo cece-kuce. Cece-kucen ko shi ne dangane da hular da yake saye, domin a rana ta farko ya sa wasu kaya ne masu kyau sosai sun ɗinku, kuma ga alama suturar tana da tsada. Ya kawo wata hula baƙa ya aza a kansa. A rana ta biyu ta bikin Sallar ya sake wallafa waɗansu hotunan, ya sake sa sabuwar sutura wadda ba ita ya sa ba a jiya, tare da wannan hular da ya saka a jiya. A rana ta uku ma Nazirun ya ƙwanƙwashe da wasu kayan masu kyau waɗanda sun sha ɗinki kuma sun yi kyau sosai. Ya kuma ɗauko hular nan da ya sa a shekaran jiya da jiya ya sake sa ta a rana ta uku. A rana ta huɗu ya sake yin siddabarun wasu kayan masu kyau ya sawa jikinsa, ya hito fes da shi, amma ya ɗauko hular da ya saka a rana ta ɗaya da ta biyu da ta uku ya sa a rana ta huɗu. A rana ta biyar ya ɗauko wasu kayan masu kyau ya sa a jikinsa, kayan sun masa kyau, komai ya hito fes. Sai dai masu sharhi sun ce wannan hular da ya saka ita ce ya saka a rana ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu, ga ya sa ta a rana ta biyar. A hoton da ya wallafa na ƙarshe na rana ta shida ya sake sa wasu kayan. Bayan ya sa kayan ya haɗu sosai, kowa zai ce san barka, amma ya sake ɗauko wannan hular ya sake sawa a kansa. Wasu masu sharhi sun ce Nazirun ya yi haka ne kan ra'ayin kansa, ba wai don bai da kuɗin da zai sayi wata hular ba, domin Naziru kuwa shahararren mai kuɗi ne ko a cikin mawaƙa. Wasu kuma suna cewa kai, anya wai bata ƙare ma Naziru ba? Shin kai a ganinka mai kallon mu mabiyi wannan channel ɗin, shin ta ƙare ma Naziru ne a naka tunani? Yi ƙoƙari kai subscribing na wannan channel ɗin namu domin samun ƙarin labarai da rahotanni dangane da mawaƙan zamani da sauran waɗansu batutuwa da suka shafi al'amuran yau da kullum. Ci gaba da kasancewa tare da mu.